Yadda ku samu daily combo wato coin guda miliyan 5 na wannan rana a Hamster Combat. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Kamar yadda aka saba kullum muna kawo muku wato daily combo idan sun fitar yau ma ga mu tafe da wannan rana wato ranar 8 ga watan 6 2024. Kamar yadda kuke gani wannan sune hoton na wannan rana, saboda haka za mu shiga tare da ku domin mu je mu nemo su. Da haka da farko ku shiga wato Hamster Combat ɗinku kamar yadda kuke gani, bayan kun shiga ya buɗe muku sai ku shiga nan kamar da yadda aka saba shiga, daga nan ku jira ya buɗe muku gabaki ɗaya. Bayan ya buɗe cikinsa zai kawo muku cikinsa kamar yadda kuke gani wato nan wurin kenan. To daga nan abin da ku yi sai ku shiga wajen da aka rubuta mine nan kenan sai ku danna. To yanzu idan kun danna ɓangaren mine za ku ga ya kawo muku, to sai ku nemo hotunan da za mu nuna muku su. Na farko wato za mu fara da wannan wanda aka rubuta Hamster Combat wato Hamster Combat Match, da haka shi za mu nemo sai mu zo mu duba ko yana wannan wurin Hamster Combat Match. Kowanne idan ka nemo za ka yi amfani da shi, ba wai dole sai wanda ka gani a nan ɗin nan ba, dole sai shi za ka yi. Misali baya nan wurin to sai mu dawo nan wurin wato FNR nan sai mu kwance PR nan sai mu zo mu duba Hamster Combat nan sai mu duba shi kamar yadda kuke gani a nan wurin. So ga shi nan dai muna ta dubawa, idan muka duba layi waje na farko ban ga ba sai mu duba waje na biyu, a nan ma baya nan sai mu shiga ɓangaren legal sai mu duba wato Hamster Combat ɗin can da suka nuna shi ma baya nan, to sai mu shiga ɓangaren special so sai mu duba za mu iya samun sa a nan wurin kenan. Idan ka duba nan shi ma ka ga ba gani ba sai ka dawo nan a ɓangaren special ɗin guda 4 ne sai ka duba wannan new card ɗin nan ga shi nan Hamster Combat Match ga shi nan wato wannan sai ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna to yanzu ga shi mun samu guda ɗaya a cikin guda 3 sai mu ƙara komawa da baya sai mu ga wanne ne a hoto. Yawa hoto na biyu shine DeFi 2 ɗin nan 2.0 token sai mu zo mu duba shi. Shi ma za mu dawo daga farko ina tunanin ko yana market yawa ga shi nan DeFi 2.0 token ga shi nan sai mu nemo shi. Ga shi amma ba zai buɗe mana ba sai mun nemo CEO mun kai shi level 2, saboda haka sai mu nemo CEO mu duba ɓangaren nan anan CEO yake. So sai mu duba wato idan baya nan sai mu duba wannan FNR nan sai mu duba CEO mu kai shi level 2. Ga CEO nan yana level 1 sai mu danna haka sai mu kai shi level 2. Mu kai shi level 2 sai mu dawo wato ɓangaren market ɗinmu sai mu da wannan kansa sai mu yi. To yanzu haka ga shi nan mun samo hoto na biyu, saboda haka yanzu sai mu tafi zuwa hoto na 3 wato wannan P2P trading ɗin nan sai mu shiga mu je mu nemo P2P trading. Za mu fara daga market ko a market yake domin mu duba shi muga ko a nan yake P2P trading. Yawwa ga P2P trading yana wannan sai mu shiga sai mu danna kamar dai haka. Bayan mun danna za ta kawo mana nan, to yanzu ga shi mun samu guda 5,000 mu na wannan rana kenan sai mu danna wato biliyan 5 kenan ke nufi. Yawwa ga shi nan yanzu idan kun lura ga shi nan mun koma na adadin masu waɗannan su ne. Da haka wannan shine daily combo na wannan rana ranar 8 ga watan 6 2024. Allah ya ba mu sa'a. Ga wanda ba su fara ba har yanzu akwai dama, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan description sai a shiga a je a yi domin a fara. Allah ya sa mu dace.